Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin. Wai ni kan ya labarin Sumayya? Labarin Sumayya na ba da assignment kuma ina jiran sakamako. Da sakamakon zan yi amfani in yanke hukunci. Allah ya samu ji alkhairi. Amin. Kin san me? Sister, most of the times idan nake tuna sakamakon da zan ji sai in ji gabana yana faduwa. I don't know why haka take faruwa. Amma ka san dalilin hakan ko? Me ake ciki game da yarinyar nan Sumayya? Na samu rana kawai lokacin da ke jira. Ai ba haka ake yi ba Aliyu. Ba a saka ranar aure ba tare da iyaye maza ba. To, dadi ai ka san ni ba yadda da wannan tradition din bane gaskiya. Ba na son bata lokaci. Saurara to ka ji yadda abin yake. Kai musulmi ne. Matukar baka sanya yadda ka'idojin nan suke ba, wannan yarinyar bata halatta gare ka ba. Kamar yaya dadi? Kafin ka aure ta, dole ne ka bi tsarin neman aure yadda addini ya tanada. Yanzu kai Mahmud da ɗan akasin da aka samu na gurin haihuwanka shi kenan kuma sai ka nemi ka tarwatsa rayuwarka. Yanzu haihuwa ta ba da aure ba shine kike kira da ɗan akasi? Ai shi yasa ka shiga shaye-shaye? Kake son ka shiga duniya kana ganin haka shine daidai a tare da kai? Ok, yanzu kina son ki irin kwatanta min irin abubuwan da kika aikata a baya da kuma rayuwata ta yanzu? Yanzu Mahmud har wuyanka ya kwari da za ka gaya min irin wannan magana? Kar ka manta, duk lalacewa ta ni na haife ka, na kuma kawo ka duniya. Me ya kai ki gidansu Mahmud? Wa ya faɗa miki? Amsa ya kamata ki bani ko kuma tambaya ta kike yi. Mun ji cewa ya dawo ne kuma ya zo da rashin lafiya shine muka kai mishi agaji. Shi ɗin ni ce? Anya Sumayya, ba kya tsoron yadda kike yawan ɓata min rai akan Mahmud hakan yayi sanadiyar ɗebe miki albarka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.